'Yan Boko Haram sun kashe manoma ƙwaya biyu sun kuma yi garkuwa da wasu mutanen ƙwaya biyu. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa don sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora wani sabon shiri. Ga kanin labaran kamar haka. Mayakan Boko Haram sun kai hari akan dawakai inda suka kashe mutane biyu tare da sace wasu biyun, yayin da suka kai wa wasu manoma hari a wajen Maiduguri da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya, kamar yadda AFP ta rawaito. A ranar Juma'a ne 'yan ta'addan suka shiga wasu gonaki da ke ƙauyen Alau inda suka sace manoma 4 a take kuma suka kashe 2 daga ciki, suka kuma yi awon gaba da ragowar ƙwaya biyan. Bugu da ƙari sun ji wa wasu raunuka kafin su tsere, a cewar majiyar. Manoma mazauna wani sansanin 'yan gudun hijira a wajen birnin su ne suke noma a wannan ƙauye, in ji shugaban ƙungiyar mazauna yankin Babakura Kolo. Akalla mutane miliyan 2 ne suka rasa gidajensu bayan sama da shekaru 10 da yankin ya kwashe babu zaman lafiya. Da yawa daga cikin jama'ar suna zaune ne a sansanin 'yan gudun hijira inda suka dogara da tallafin ƙungiyoyin jin ƙai da suke taimakawa. Wasu daga cikinsu sun koma yin itace domin sayarwa don taimakawa kawunansu. Wasu kuwa sun koma yin noma a gonakin da ke da kusanci da wajen. Mayakan kungiyar Boko Haram sun koma kaiwa manoma, makiyaya da kuma masunta hari bayan zarginsu da suke yi da kaiwa jami'an tsaro bayanan sirri game da su. Rikicin Boko Haram ya fara ne tun daga shekara ta 2009, inda akalla aka rasa rayuka sama da 36,000 yayin da mutane sama da miliyan 2 suka rasa mahallansu. Babu shakka rikicin ya shafi kasashe da ke da makwabtaka da Najeriya, kasashen da suka hada da yankin Chadi, Kamaru da kuma kasar Nijar. Fatan mu anan shine Allah ya takaitawa bayansa ya kuma kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa gami da yin sharing. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.